Tun farko na duniya an dasa so bisa zuciyar mutum biyu, kuma na farko na duniya an dasa so bisa zuciyar mutum biyu. Assalamu alaikum abota sauraron waƙoƙi ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Bayan haka assalamu alaikum abota sababbin waƙoƙin albums ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Sirrin zuciya. Bayan haka yau ma ina dauke da sababbin kundin albums dina guda biyu mai suna Sirrin Zuciya da kuma Amurka shi da kuma Amurka shi a wannan karan waƙoƙin sun sha bamban da yadda na saba kawo duba da gyara salo da a wannan karan waƙoƙin sun sha bamban da yadda na saba kawo duba da gyara salo da kuma kalaman da za su sanyaya zukatan masoya. Ku dakata, menene su? Menene su? Me kauna za ta iya sa? An yi da sadaukar da farin ciki ku dai ku kasance da wannan waƙoƙi na guda suna gami da sadaukar da farin ciki kuma dai ku kasance da wa'annan kundin waƙoƙi na guda biyu Hamisu S Music wanda kuka fi sani da kuma Amurka shi da uku ma'ana Hamra daga nan Hamisu S Music wanda kuka fi sani da Hamisu Bireka.